Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da Alwahada African TV, channel YouTube da take kawo mana shirye-shirye daban-daban waɗanda suka shafi magungunan gargajiya, kissoshi masu ilimtarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Duk wani wanda yake sha'awan ya fara YouTube yana da muhimmanci ya kalli wannan bidiyo din. Kamar yadda muka sani, yanzu duniya ta koma komai ana yi a intanet, komai ya koma online. Wannan yasa bincike ma ta tabbatar da yawa a ayyuka da ake yi, misali a ma'aikatun gwamnati da abin da ya shafi private, an rage ɗaukan mutane ana ba su aiki, kamar yadda aka mai da komai yanzu ana yi ne ta hanyar intanet. Wannan yasa mutum na da buƙatan ilimin intanet, kuma muna da buƙata mutanenmu su fito su nuna bajintansu, su nuna baiwan da Allah ya masu, su nuna irin ilimin da suke da shi ta hanyar shiga intanet, musamman YouTube, su karantar da mutane irin ilmomi da baiwa da Allah ta'ala ya ba su. Da yawa za mu ga cewa musamman mutanen masu jin harshen Hausa, za mu ga suna da baiwa daban-daban. Akwai abubuwa da za su iya koya ma sauran al'umma, amma ba su gama ba su shigo sosai kamar yadda ya kamata harkan YouTube. Kuma ita wannan harkan YouTube din ana samun alkhairi a cikinta, ana samun za ka iya kamar sana'a ne, wanda idan ka samu karɓuwa, ka samu adadi har YouTube ta kai ta karɓe ka, kuma ya kai ga an fara biyan ka, to za ka iya samun abin da za ka dogara ga kanka, har ma ka taimaki 'yan uwanka, har ma ka taimaka ma wasu waɗanda ba su da shi. To da yawa, kamar yadda nake faɗa cewa mutane na son su shiga harkar YouTube ɗin, amma ba su san ya za su fara ba. Wasu ma ta yi har sun buɗe YouTube channel ɗin, to amma akwai wasu skills, wasu ilimi da suke buƙata su sani. Wannan yasa na ga cewa ya dace mu mana bayani, mutane bayani ya ake yin screen recording. So da yawa za cewa ta yadda ake karantarwa, mutum na son ya tutorial, zai amfani da screen recorder ne. To amma wani bai san ya zai samu screen recorder din, ya zai yi screen recording din ba. To wannan yasa sai na ga cewa ya dace mutane bayani. Kafin in shiga cikin bayanin yadda za ka samu screen recorder da kuma yadda za ka yi screen recording, ina neman alfarmanku da ku duba daga kasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa, saboda a sanar da ku kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da zaran mun dora. Kuma kar ku manta ku danna mana like, kuna iya yin comment, kuna iya yin tambaya domin abinda muka yi bayani da baku fahimta ba. Kamar yadda na faɗa, wannan bidiyo din ga waɗanda za su fara yin YouTube ne. To yanzu farko, idan za ka yi screen recording, ya za ka yi ka samu screen recording? A yanzu sai mu shiga Play Store. Kamar yadda muka sani, duk wanda yake amfani da wayan Android ya san cewa duk inda yake neman application, in ya shiga Play Store, to anan ne zai samu wannan application din da yake nema. Yanzu ga Play Store dinmu a waya, kamar yadda ya nuna a aro, sai mu shiga cikinta. Yanzu mun shiga cikin Play Store. Bayan mun shiga cikin Play Store, ya buɗe mana kamar haka, sai mu zo dan inda aro ɗinmu yake, za mu ga inda aka rubuta search, sai mu yi searching. Me za mu yi searching? Sai mu sa X recorder, gashi kenan, X recorder. Kun ga screen recorder ya bayyana mana kamar yadda muke gani, gashi. Wannan shine screen recording dinmu, gashi nan, wanda na yi sakulin din nan. Da yake to ni ina da shi screen recorder din already, wanda da shi ma nake amfani yanzu wajen yi muku wannan bidiyo. Kun ga ya nuna mun open, amma kai da baka da shi, za ga a nan wurin din an rubuta install, nan wurin open din za ga an rubuta kai installing. To sai kai installing din shi. Bayan ka installing, idan mun fita waje daga bidiyon, za mu ga
mun fita wajen bidiyo za mu ga screen recorder ɗinmu kamar haka. Gashi nan yadda ya nuna. To a ciki za ka shiga, idan ka shiga cikin screen recorder ɗin, kamar yadda misali za mu shiga, kun ga yadda yake. A nan za mu ga setting, daga nan za mu ga daga ƙasan nan za mu ga bidiyo, wato nan kenan. Ga wurin kyamara, in kana son abin ka hada da kyamara. Sannan kuma za mu ga daga nan akwai setting, wato inda za ka yi setting ya baka wato irin abubuwan da ya kamata ka gani, ka ɗan gyaggyara. Idan ka shiga daga nan sama resolution ɗin nan, to sai ka sa shi wato ya zama higher. Ka shiga ciki sai ka mai da shi kamar yadda na sa, kuma kamar yadda muke, idan zai ta haka zai yi kyau. Wannan wajen sai ka gyara setting ɗin nan wajen record audio, shi kuma sai ka yi ticking ɗin shi ya zama ya baka daman wato recording. Za ka dai gyaggyara setting ɗin, kamar misali nan wato wurin za ka tsara setting ɗin ya zama kamar keep recording when screen is off. Shi ma sai ka yi setting ɗin shi, ka yi ticking ɗin shi, saboda ya kasance idan kana recording ko da waya ta ɗauke, wato zai baka dama ka ci gaba da recording. Sai kuma nan wajen brush ɗin nan, wato yadda za ka rika yi ma mutane cycling kamar, ko kuma arrow, kamar yadda nake nuna arrow ɗin nan, shi kuma sai ka yi ticking ɗin shi ma saboda ya fito ma waje yadda za ka yi. To haka za ka yi amfani da wato shi wannan screen recorder ɗin abin nan ɗin. Bayan ka gama amfani da screen recorder, ka gama recording bidiyo ɗin, to kamar yadda muka sani a bidiyon mu da ya gabata, mun muku bayani yadda za ku yi amfani da wato abin da ya shafi KineMaster, wanda a ciki za ku je ku yi editing bidiyo ɗin, wato KineMaster wannan kenan. Shi ma kana buƙatan ka ɗauko shi a Play Store, ko kuma ka yi magana, kana iya magana da mu, muna iya turo ma wanda bai da watermark. To idan ka buɗe KineMaster ɗinka, sai ka ɗauko wancan bidiyon da ka yi recording. To in ka ɗauko bidiyon da ka yi recording, ga KineMaster ɗin zai buɗe. Idan ka buɗe shi kamar haka, to sai ka ɗauko wato bidiyon nan da za ka yi recording. Farko ka shiga wannan uku ɗin, in ka buɗe KineMaster. Mun yi bidiyo akan bayanin yadda ake editing a KineMaster, sai ku bibi bidiyon da muka yi, za ku ga yadda ake wato editing a KineMaster. A wannan bidiyon mun yi bayani, mun samu ma wannan bayani gwari-gwari yadda ake editing da KineMaster. To in ka shiga bidiyon mu, za ga yadda ake editing. In ka shiga wannan recording da kai, da screen recording da kai, sai ka shiga wato nan kenan, wanda shine na abin da ya shafi wato in za ka yi abin da ya shafi YouTube. To sai ka shiga nan, bayan ka shiga sai ka ɗauko wannan bidiyo ɗin. In ya buɗe maka kamar haka, sai ka shiga wato media, kamar yadda na faɗa, na riga dai na koya mana yadda ake editing, ba sai na maimaita mana ba. Sai ku bi bidiyon mu na editing, sai ka shiga media, sai ka ɗauko wannan abin da ka yi recording a nan. To kara manta kuma akwai wato abin da ya shafi wato hoton wato waya, wanda a ciki ake ɗora wannan abin da ka yi screen recording, wato irin wannan kenan. Bari dan fito da shi, yana dan delay wajen abin nan. Wato irin wannan kenan, gashi wanda na taba ya hau din nan. Wato wannan kenan ya dauko man da yawa. Bari ya sake budewa. Bayan ya bude sai mu dauko shi, wato mu dauko hoton waya wannan.
Afuwan, kafin hoton waya na manta sai mun ɗauko background, wato na inda za mu ɗora bidiyo ɗin. Afuwan, ni ne na yi kuskure. Wato sai mu ɗauko background. A nan na yi bayani yadda ake editing a can baya. Background ne farko. A bidiyon mu na baya a shiga a duba, za mu ga yadda ake editing da KineMaster. Bayan ka ɗauko background sai ka ɗauko wancan hoton waya ɗin. Wannan ina bayarwa ne a gaggauce ta yadda duk wanda kuma ya iya editing da KineMaster, to wannan abin zai zama masa da sauƙi. Na so na ɗan bamu cikakken bayani ne saboda ba sai na yi wani bidiyo a kan shi ba. Ga abin nan na screen ɗin, hoton screen na waya, kuma mutum bai da shi yana iya magana, sai mu bashi gashi. Sai misali a ce wannan ne, sai ka ɗan ƙara mai girma, sai ka ɗauko wancan misali abin da ka yi recording, sai ka ɗora shi, ka saita shi daidai, wato nan kenan. Sai ka saita shi daidai nan gidan, ya shiga nan, ya yi daidai da nan, wato gidan waya ɗin. Zai kasance za ga abin ya zama kamar ya fito recording ɗin a waya. To insha Allah ba mu son bidiyon mai tsawo, a nan za mu taƙaita. Kuma kamar yadda muka faɗa, haka ake screen recording, wanda zai taimaka ma waɗanda suke sha'awar shiga YouTube, ko kuma waɗanda suka buɗe YouTube amma ba su taɓa yin screen recording ba. Wannan bidiyon zai taimaka masu gaya sosai. Muna neman afuwan ku idan kun ji kurakuran da muka yi ko tuntuɓen harshe. Muna fatan za ku gafarce mu. Sannan kuma muna fatan ba za ku manta ba, za ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa da kuma like, saboda hakan na ƙarfafa mu. Mun gode. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.